wuya gashi dai kin bar ni da damuwa so ya sani zubar da hawaye. Cutar so ba ta da magani sai dai in an makala mini to amma soyayyar zamani za ta saka ka zuba da hawaye. Na shaida ba gaibu ba ta fara garin ba ta bari ni ba tarkacin soyayyar zamani shi ya sani nake ta hawaye. Saurari bayani malami ka ji zance na shiga silimi kan batun soyayya ne sani kamar jimaye ya kawo da sun mata jaruma ta aminta da lalata sallama min yi nisa wannan malama yau da sani nake ta hawaye. Labari bani gidan biki na shigo a garin domin biki kyautatawa ta ranar biki shi ya sa tunan mazumaye. Na zauna ranar ni guda sai ta zo kuna kai murna bakon mana amsa su guda tun anan muka sa hannaye. Nau juna matsayi guda bai rike juna kima guda don masayar lamba so guda sai ya zama zarce tagwaye.